Duniya makaranta section 1 da kuma littafi na 2. Littafin da ya samu rubutu daga gurin Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, tare da ni mai karanta muku Muhammad M. Kau. Yabo da godiya da'iman wa abadan na Allah ne. Salati da sallama su ne na fiyayyen halitta, shugaban annabawa Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Waɗannan kalmomi na karanta su ne don amfanin kaina da kuma jama'a game da darussan da wannan rayuwa take ɗauke da su. Ina mai ƙara faɗa muku ku je ku danna subscribers a tashar mu mai suna Zamani Hausa Nobles TV domin samun sauran labarin nan. Kai tsaye mu shiga cikin labarin. A part 1 mun tsaya a inda muke cewa Bilal talaka ne kuma bawa ne baƙar fata, amma yana tare da manzo a aljanna. Aikin kowa shi yake fishe shi, kuma Allah ya sa aikin mu ya fishe mu, amin. A part 2 kuma za mu tashi daga nan. Idan namiji bai ji daɗin aure ba zai yi tunanin ƙara mata ne don ya samu jin daɗi. Idan kuma ya ji daɗi zai yi tunanin ƙarawa don ya ji daɗi, don ya ƙara jin daɗi. Mata ku yi haƙuri, ƙarin aure ɗabi'a ce a cikin mazajenku. Ba za ka iya yin hukunci na gaskiya akan mutum ba, sai dai idan baka da buƙata zuwa gare shi. Wanda ya miƙa hannu bai miƙa ƙafa ba, wanda ya miƙar da hannu bai miƙar da ƙafa ba, bai miƙe ƙafa ba. Idan baki ya ci dole ne ido su ji kunya. Magana ta gaskiya ba lallai ne ta zama mai daɗi ba, amma tana da kyau da amfani. Duk lokacin da zunufinka ya fara damunka, to ka riga ka kama hanyar tuba. Zuciyarka itace, adireshinka harshenka shi ne ma'auninka. Gyara zuciyarka sannan ka kula da harshenka. Allah ya samu ma zuciyarmu a gyara take, amin. Haƙuri iri biyu ne. Haƙurin abin da kake so idan baka same shi ba, da haƙurin abin da baka so idan ya same ka ba. Baka so idan ya same ka, dole ne kai haƙuri. Idan kana tafiya babu takalma, wataran zaka gamu da wanda yake tafiya babu ƙafafu. Kalli wanda ka fi shi a kullum, to sai ka gode wa Allah. Rana a cike take da wuta mai zafi a cikinta, amma haskenta ne take bamu. Ba abin da kake da shi ne yake da muhimmanci ba, abin da kake bayarwa shi ke da muhimmanci. Ya kamata fa 'yan uwa a gyara. Ya kamata ka yafe idan aka ma laifi. Abin da ya fi haka kyau shi ne ka manta da laifin da aka yi ma. Ba za ka sauka daga motar haƙuri ba, ba za ka sauka daga motar nasara ba, sai ka hau motar haƙuri da ƙoƙari da sadaukarwa. Wani ya iya karanta komai amma bai iya fayyace abin da ke cikin zuciyarsa ba. Yana gane aibin kowa amma bai iya ganin nasa ba. Laifi tudu ne, sai ka take naka ne kake hango na wani. Wanda ya yaɓe ka da ƙarya wata rana sai ya zage ka. Haka ne wallahi. Namiji baya raki, jarumi baya ja da baya. Fara ko ta mutu akwai idanu. Da yawa na nesa da kai zai amfane ka, na kusa da kai zai cuce ka, da kaya zai cuce ka. Na kusa da kai ya cuce ka. Kusancin zuciya shi ke da amfani ba na gangar jiki ba. Duk ƙofar da ka ganta a rufe tana da mabuɗi. Kar ka saki baki ka ce kana jiranta ta buɗe. Komai a duniya yana da mabuɗi. Mabuɗin ilimi shine tambaya, mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Allah ya sa duk wa'annan muna da su, amin. Hattara da mabuɗai guda 3. Na farko, fushi mabuɗin azaba. Na biyu, tsoro mabuɗin fitina. Na 3, kwaɗayi mabuɗin wahala. Allah ya sa ba mu da ko guda ɗaya daga ciki,
Amin summa amin. Kai masoyana, bari na je hutu, lokacin sallah ya gabato. Ya kamata idan kuna jin abin da nake karantawa, idan lokacin sallah ya gabato, to don Allah ku je ku yi sallah, sannan ku dawo ku ci. Ku yi stop, ba zan wuce ku ba. Ba lokaci. Babban mabuɗin alheri shine istighfari. Idan ka yawaita shi, matsalolinka za su kau, damuwarka za ta gushe, sauƙi daga Ubangiji zai zo maka. Kafin ka yi tambaya, ka yi tunanin amsar da za a baka. A cikin mutane akwai wanda ya cancanta ka jira shi komin daɗewarsa, wani kuma bai cancanta ko da ka waiwaye shi ba. Komai ya fi kyau idan yana sabo, amma banda imani. Shi kam ana ƙara daɗewa yana ƙara kyau da ƙwari. Duk yanda ka yi sai wani ya zage ka. Manta da mutane, ka yi komai yadda ya kamata. Mutane da yawa ba su iya bayyana uzurinsu. Rinƙa ba su uzuri, ba sai sun faɗi ba. Duk abin da za ka yi shi da zuciya ɗaya. Kowa ya iya haƙuri, ya iya komai. Kowa ya iya haƙuri, ya iya komai. Haka ne kan ya malam. Idan Allah ya baka lafiya, ya baka komai. Kada ka damu da abin da ya wuce, don ba zai dawo ba. Kada yau ta sha ma kai, domin gobe ma rana ce. Yafe ma wanda ya cuce ka ni'ima ce. Tuna abin da baƙin ciki da damuwa wahala ce. Manta alheri butulci ce. Manta alheri butulci ne. Babban zunubi ka ci naman wanda ya mutu. Ba za ka iya gaya mai a nan duniya ba, shi kuma ba zai iya yafe ma a gobe kiyama ba. Kafin ka roƙi Allah abin da ba ka da shi, ka fara gode mar akan abin da kake da shi, domin shi ne ya baka. Haka ne, Allah muna gode maka da ka ba mu lafiya. A nan nake so na tsaya, ku biyo mu a littafi na gaba, littafi na 3, domin samun sauran bayanin. Kai, Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, malamin mai ilimi ne. Kar ku manta, ni ne mai karanta muku Muhammad Shamkawo. Ku danna subscribers a wannan channel din, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗaura. Na gode, Allah ya kawo ku. Amin. Duniya makaranta. Duniya makaranta.